أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأمة من زال صلى الله عليه وسلم taimaka juna da addu'a da abubuwan da suke faruwa a wannan satin da ya wuce, fitinan da Boko Haram suka yi game da sace mutane can Maiduguri wani kawai da kuma kashe winsu, hada addu'a taimaka yan uwanmu Maiduguri da shi gwamnan da kansa da wanda suke goyi bayan sa na jajircewa wannan abin da suke yi. Allah Ubangiji tabbatar da gadigansu kuma da jami'an tsaro da suke so su taimaka su gan cewa kasansu an zama lafiya kuma an kici al'umma. Allah ya biya masu a nan duniya da lahira. Shugaban kasa kuma Allah Ubangiji ya tallafa masa, ya kama annunsa, ya ji koke-koke abin da al'umma suke yi. Allah ya sa ya waiwai kuma ya ji, ya taimaka, ya ji wannan shawara a yi aiki da shi da sauran shugabannin al'umma. Amma ku sani cewa tsine ma shugabanni ko la'anansu ko zaginsu da sunan yanci wannan ba daidai ba ne. Shugabanci sha'aninsa yana da wahala. Akwai abubuwan da ba shan gaya mana ba, amma abin da ake so a isa da sako da addu'a cewa Allah Ubangiji kama annunsu ya taimake su. Kuma abin da aka yi na yanzu na bibiyan waɗannan barayin kuma da ake bin har wajen da sansaninsu, wannan shine daidai. Muna fata jami'an tsaro za su ba da gudunmuwansu kuma su sani duk wanda ya mutu akan wannan abu domin ina yakin ne domin kawo zaman lafiya da al'umma, shi tabbatar da yake suke niyya shahada ne. Kuma muna kira shugaban kasa da 'yan majalisa da ciyawa a yi kokari a kyautata ma jami'an tsaro wanda suke jin ciwo, musamman sojoji wanda aka harbe su a cikin waɗannan bagen yaki da 'yan sanda da sauran jami'an sa. A tausaya masu, a kula da bayansu, a kula da iyalinsu. Allah ya samu dace. Shi wanda ta tambaya cewa miji ya sake ta ɗaya sau biyu, to sannan kuma ba ta gama idda mijin bai aure ta ba. Shin in ta je ta aure, shi an sake ta, ta zo wajen mijinta aure na biyu, ta zo wajen mijinta, shin wannan saki biyun da miji ya sake ta, shin za a kirga ta, za a kirga waɗannan saki biyun da an yi shi kafin ta je ta aure wani wuri can? Tabbas akwai sabanin malamai akan wasu suna cewa ba za a lissafi wannan guda biyun ba, ma dama ta je ta aure da an sake ta ɗaya, an sake ta biyu, shi kuma daga baya ta je ta aure miji bai dawo da ita ba har ta kama idda, ta je ta aure wani mutum, to mutum ya sake ta dawo wajen mijin. Wasu malamai sun ce ba za a kirga wannan saki biyun da aka yi shi ba, amma magana ce mai rauni da gaske, ba dalili a kai. Amma shi saki ya kai saki uku, sannan miji ya saki matarsa saki uku, sannan haramci yake tabbatarwa. Mutum ya saki matarsa daya, ko ta aure ko bata aure ba, miji zai iya aure ta, ba haram ba ne. Haka ne mutum da ya saki biyu a tsakaninta da mijinta, mutum da ya saki matarsa saki biyu, ta aure ko bata aure ba, bata haramta wajen mijinta ba, amma ya saki ta saki uku, to haram da miji aure ta, shi dai wani ya aure ta, sannan miji sai ya dawo ina so ya aure ta, to haramcin ina fara saki uku ne. Saboda haka sha saki uku ne wani miji ya aure ta yake kankare waɗannan sakin da ya yi masa katanga ya zama masa haram. Amma saki daya bai kasance haram a wajen mijin farko ba, saki biyu bai kasance haram a wajen mijin biyu ba, shi kai uku yakan zama haram, matan ta kan zama haram a wajen miji. Sannan da ta je ta aure aka sake ta, ake rushe a wurin duk sakin ukun ya rushe, shi ta koma sabo a wajen mijinta na biyu da tana so da mijinta na farko.
saboda haka wannan